abin da ya jibinci manzan Allah ma jingina masa munafunci ne. Ku tuna dalilin waƙiyan Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Jaki ne mai girma maɗaukaki na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ubayyu ya rufe hancinsa yana da'awan jakin ba tufafi ba aljasadu tahir ba, jakin na wari. Shi na fa dalilin da aka yi talahi aka so a kashe shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar masa da munafunci, aka ce ya kashe shi, ya ce kada a ce ina kashe sahabbaina. Jaki ne fa ya jinginawa ƙazanta, amma da yake jakin na wane ne? Ina fatan muna fahimtar adabu ta'amul ma'a kulli ma yunsabu ila nabi. Saboda haka a ce ga hadisi ya inganta amma hadisin mushkil ne, ka kasa tawilinsa, ka kasa tafwidinsa saboda an dage akan wannan ma'anar ne, to ka kora hadisin inda Sheikh Abubakar Gumi ya kora hadisin saboda tabbatar da hadisin zai ba'an cikin nubuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a fahimtar Sheikh Abubakar Gumi. Ni kuma ban je cikin tafasil ba. Ina fatan mun gane. To kora hadisin shi yafi sauki kan jingina na kasar. Shi yafi sauki akan ka jingina aibin ko na kasan ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ina fatan muna fahimta. Saboda haka ba karamin hadari bane, domin in ka kora hadisin kace wannan hadisin ni ban yadda da shi ba, bayan ka gama korewa sai ka bar duniya, insha Allah kana lafiya. Ba wanda ya ce dan ka kora hadisi daya daga cikin hadisai, hadisi daya ba ridda, ko ana tsoron makomanka, musamman ka kore da dalilin ka na girmama janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai baka kore ba, sai ka bar wannan ma'ana. Mun faɗi cewa ba mu bayyan bane, ba mu awwal bane wanda aka yi wa tawili. Ka kasa tafwidin ma'anan shi kace ban sani ba, Allahu a'lam. To saboda haka me ya rage yanzu? Ka tabbatar da ma'anan ko ka kore. To sai ka tabbatar da ma'anan kace haka abin yake, ka jingina wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu na ƙazanta, wal iyazu billah, wal iyazu billah, wal iyazu billah.